cikin wannan bidiyon zan koya maka micro animal camera, wani 'yan ƙananan dabbobi da ga suna tafiya kyamara a ɗauke a bayansu. Saboda haka mu shige cikin bidiyon. To so kamar yadda kake gani da zaran ka ɗauki wayarka ka sai ga ChatGPT, kana zuwa ChatGPT already kamar yadda kake gani. Bayan ka zo nan gurin ga gun da aka rubuta more option sai ka taba, ga gun da aka rubuta app sai ka shiga. A daidai can gurin ga wani gun an rubuta GPT X ɗin sai ka danna. A nan gurin sai ka rubuta micro animal camera kamar yadda kuke gani. To kamar yadda kake gani ya fito haka, to a nan gurin sai ka zo ka taba wanda kake so. Gashi nan micro animal camera din to amma dai kawai sai mu taba nan gurin. Already muna taba nan gurin kamar yadda kuke gani, already gashi nan yazo sai mu taba wannan start din haka. Bayan mun taba start din nan a nan gurin kawai sai mu tura. Da muka tura start to gashi nan to so kamar yadda kuke gani a nan gurin ya jero maka sunan dabbobi ne wanda yake so ka zaba, wanda kake so a maka da ita, tunda kan ant wato tururuwa. To kuma nan gurin me zamu yi, mu taba ant din nan kawai tururuwa, sai mu taba na ɗaya kenan. Na ɗaya sai mu rubuta na ɗaya kawai sai mu tura masa. Muna tura masa already mun zaɓi na ɗaya. To kamar yadda kuke gani gashi nan ya ba mu front din mu kamar yadda kuke gani. To a nan gurin kawai da abin da zan yi kawai sai na copy haka. Bayan na copy kawai sai in fita, ina fita haka sai na je Google Labs. To da zaran Google Labs ya bude maka zai kawo ka nan gurin, sai ka danna wato kan email ɗinka sai kai sign off. Wato sai ka ɗaura email ɗinka kamar yadda kake gani. Already kamar yadda kake gani bayan ka ɗaura email ɗinka zai kawo ka nan gurin. Nan ni saboda na yi aiki da shi ne ga project ina iri da kala. A nan gurin sai ka taɓa new project. Kana taɓa new project wato kamar yadda kake gani a daidai nan gurin kawai sai ka paste na wannan project ɗin da na ajiye kamar yadda kuke gani, kawai sai ka tura. Bayan ka tura to bari ka gani sai ka jira a kammala bidiyon ka ga me zai faru. To kamar yadda kake gani bidiyon ka ya kammala, gashi nan gurin sai ka taba haka. Kana taba haka ga wani dan gun da aka rubuta kifiya haka sai ka danna. To sai ka zo nan gurin sai ka yi taba wannan, to ka kai download sai ka bude shi. To already kamar yadda kuke gani gashi nan kamar yadda kuke gani bidiyon mu ya riga ya kammala. To kun gani? Idan ka ji daɗin wannan bidiyon kai follow ina, idan baka follow ina domin samun bidiyo ina ire-iren haka. Na gode.